Salamu alaikum jama'a, a ainihin ko ban yi muku gabatarwa ba a tun a karan farko na san kun fahimci wannan bawan Allah da nake tsaye da shi ainihin Malam Zaidu. Wato kana nufin Malam Zaidu kake gabatarwa? Ainihin Malam Zaidu. Masha Allah. Masha Allah. Na'am, wato Malam Ali, wato na ga bakin ka yana ta motsi. Bi ma'ana kana so ka furta wasu kalamai kenan. Tafattat ina jin ka. To ainihin Malam Zaidu abinda nake so na faɗa shine Na'am. mutane ainihin suna magana cewa shi Malam Zaidu ya koma a sariku wato an ɗan yi halin bera wa kuɗin Alhaji Badamasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake wani kalami wanda ba su dace ba. Wato kuɗi na mahaifinmu ne, kuma shi yi mana alƙawari ya ce zai bayan ku. Wato ainihin wato mun cika musu alƙawari ne. Ina fata an fahimta. Jama'a muna ku fata alheri. Masha Allah. Masha Allah.